To, Malam ya cire kunya ya bayyana wani sirri na Safarau ta shiga bakin duniya. Hakika wannan baiwar Allah mai suna Safarau, mutane da yawa suna ta cece kuce game da ita. Kamuce muku cikin bayani akan wannan labarin. Ya kamata ka yi mana subscribe idan har ka san in baka yi ba, ka danna mana alamar karrawa domin sanar da kai sabi shirye-shirye mu makamantan haka zarar mun daura. YouTube channel mai suna MJ Hausa TV ta kuce. Malam ya cire kunya ya bayyana wani sirri ko kuma ya tona wani asiri Safarau ta shiga bakin duniya. Hakika ta kasance ita ce kwalli daya ya mace a cikin wayannan mazaje guda uku wanda shi ya nuna ya fasan dukkansu, wanda ya ce really ita Safarau ta kasance daman watsatsiya ce wanda kowa ya santa, ma'ana bata da tarbiyya. Amma daya daga cikinsu yakan ce masa, kai da ka kasance kana ɗaukan hoto kana sana'anka cikin hankalinka kwance, ka zo ka haɗu da wannan mahaukaciya yar wahala irinta, ka zo ka haɗu da ita an haukatar da kai gaba kiɗanku kun biye mata. Ita ta kasance ba ta da hankali, to ta ku za ku biye mata. Ya dai yi musu tatas akan wannan ababe da suke yi musamman a duniyar TikTok, har ta kai ga wasu mata ko kuma wasu wa'inda suka mata farin sani sun zo su ma suna zaginta, suna ce mata wai shin ke har wai kina jin daɗi dan ana ce miki mahaukaciya? To gaskiya ki gyara, ba kya jin kunya bazawara da ke har kina da 'ya'ya biyu har yanzu kin gagara hankali? Ki ce wai ke sai kin ɗaukaka a dole? To kin ɗaukakan, amma ki san cewa abin da kike yi ba abu bane mai kyau, wanda ta kai ga in kika wasa duniya sai ta koyar da ke, sai ta ladabtar da ke. Ya kamata ki san me kike yi, ki duba ababe da kike yi baki daya wa'anda ba su da kyau. Kina lalata mutane da dama ko kuma kina ƙara lalata wa'anda suka kasance lalatattu, har ta kai ga dan an bayyana akan cewa wai shin kin kasance ke bazawara kina da 'ya'ya biyu har yanzu kin kasa hankali. To wa'annan mutane da suka kasance masoya ne ga ita Safarau sun fito sun maida martani wa wannan baiwar Allah, sun zazzage ta har suka cewa to ke kin aje 'ya'ya biyu ne? Wai gwara ita da ta aje 'ya'ya biyu, ta yiwu ko bayan ta mutu 'ya'yan da za su mata wai addu'a ubangiji zai iya yafe mata da ne wa'annan 'ya'yan. To mu dai ba ma ce komai ba, an ce duk abin da so aka ce ki ganin laifi, duk wanda ya kasance kana son sa to fa ba za ka taba ganin laifinsa ba. To ga dai wani labari kamar yadda wani malami ya bayar akan wannan ne wanda social media. A gaskiya an tabbatar shi wannan harka ta TikTok da makamantansu akwai damuwa musamman ga matan aure, domin wannan baiwar Allah ta kasance tana alaƙa da 'yan mata da dama kuma tana gidan mijinta. Sai mijinta ya gano akan cewa ga abin da take yi. Bayan ya gano, ya ɗauke ta suka je ga iyayenta, ya zayyana ga baki ɗaya A to Z abin da yake faruwa. Aka ta bashi haƙuri, ita ma ta ɗauki laifinta akan cewa ta daina, sai har suka koma ga zaman aurensu. Ga kuma ita ta kasance mace ce mai matukar kishi. To shikenan sai bayan kwanaki kaɗan sai wani abokinsa ya bashi shawara, shin ka gwada wani abu mana ka tabbatar akan cewa matarka ta daina wannan ababe da take yi. Sai ya nemi sabon namba ya sauya, ya mata sallama, aikowa yana mata sai ta karba. Bayan ta karba haka nan suka jima suka fara soyayya. Ashe mijinta ne bata sani ba, har ta kai ga a koda yaushe sai tana sukar mijin, tana zagin mijin idan ta ga dama. Abu dai ya girmama, sai take cewa ka tura min fotonka. Ya nemi wani foto ya tura mata, haka ita ma ta tura masa fotonta. A koda yaushe sai ta dauki fotuna masu kyau tana tura masa, har ta nuna ita fa tana son za ta iya kashe aurenta domin ta aure sa. Sai ce to ya alƙawari yana zai aure ta. Da ta je ga mijin sai nuna shi fa ba zai sake ta ba har sai ya ƙara wani aure. Sai ta zo ta faɗa shi wannan mijin still da yake da shi ne kuma take hira a online. Sai ya ce to ba matsala, ki bashi dama ta dawo, duk da tana da kishi sosai da sosai, amma sai ta amince. Bayan an yi aure ta matsa akan fa sai an sake ta har ta yaji ta zo gida. To daga nan ne abu zai fashe, sai ya tashi ya dawo da kansa gidansa ya ce ga shi abin da yake faruwa. Ta ce ta daina, to fa har yanzu bata daina ba. Ta yi alkawari akan wani zai aure ta, shi yasa ta so na sake ta ko kuma ta yaji, har ta ce wai ni ta fara wani kame ya ce dakata ai zan kai su. Ya nuna musu asalin zahiri ga abin da ya faru, kawai sai ta fashe da kuka. Shi kuma sai ce to gafa takaddanta, ni na ma sake ta. To ƴan uwa, hakika TikTok da makamantansu sai dai mu ce Allah dai ya tsare.
wanda ya kasance sabo ne, in ka kasance sabon zuwa ka mana subscribe ka danna alamar ƙararrawa, shine dai abin da muke cewa a koda yaushe, kuma shine abin da muke ata daga gare ka domin ƙarfafa mana gwiwa na aikace-aikacen mu a koda yaushe. Ka mana comment domin mu tabbatar kuna tare da mu, haka zalika kai shiya domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MG Hausa TV ta ku ce.